Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat. Ina muku fatan alkhairi. Lallai tun da muka taso mun saba muna saka takalma duk inda za mu je. Wasu kan ma sau ciki suke sakawa, wasu kuma suna saka takalma masu tsini. Shin ko mun san cewa wani lokacin ka yi tafiya babu takalmi a ƙafarka yana da matuƙar amfani? Ma'ana ka samu wani lokaci a cikin gidanka ko a cikin ofis ɗinka ka cire takalmanka ka yi tafiya na ɗan wani lokaci yana da matuƙar amfani. Daga cikin amfanin da yake kawo a jiki shine yana kawar da wata cuta wadda take hana bacci, cutar da ake cewa insomnia. Ma'ana in kana tafiya babu takalmi ko a gidanka ko a ofis ɗinka ko kuma wani lokacin, lallai yana gyara matsala ta bacci, kenan yana kawo bacci mai kyau. Bayan haka yana gyara yanayin jinin mutum. Ma'ana mutanen da suke da matsala ta hawan jini da sauransu, wannan tafiya ba takalmi yana taimakawa, yana rage musu. Sannan yana taimakawa ya rage yawan ciwuka na jiki ko na gaɓoɓi ko kuma matsaloli na kumburi na jikin mutum da ake cewa inflammation. Sannan yana ƙara garkuwar mutum, ma'ana garkuwa da take kare mutum a jiki. Wannan tafiya babu takalmi yana ba wa ƙwaƙwalwa saƙo wajen samar da garkuwar jiki mai kyau. Lallai hakan yana ƙara yawan jan jini a jikin mutum. Tafiya babu takalmi akwai amfaninnika sosai da tafiya babu takalmi yake kawowa. Wannan su ne kaɗan daga ciki. Yana da kyau wata rana a gidanka ko a gidanki ki cire takalmanki ki ɗan yi tafiya na ɗan wani lokaci, domin akwai ma'ana sosai. Har kullum ni ne naku Karat. Na bar ku lafiya. Sai anjima.